سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا عبد القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب الأصل والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تو أنسابا أشيك رمبايا دور رمضان مكني تفسيرا القرآن kuma mun fara in shekarun baya da makonu muke tuntuni tun a dacen kusan shekaru 45 da suka wuce mun yi tafsirin lokaci ina da office a Hamzat tun hijira na da 399 yau shekara 44 kenan daidai wa daida muka fara tafsiri kuma ko da aka tsire mu a tsakanin 81 zuwa 84 miladiya wanda ya zama daidai kuma ina jin 1401 zuwa 1404 to mun dora daga inda muka tsaya ne haka nan muka rika imar ta dora muka dora dai muka kai ga ƙara wannan tafsiri din a wurare daban-daban tsakanin wannan da Hamzan da abinda masallacin jami'a a Samaru da sauransu dai. To amma wannan ya tsaya cak har sai lokacin da muka sami Fudiya Santa muka yi tafsirin Alƙur'ani wanda muka bi shi da sauri na yi amfani da wannan tafsirin da ake cewa tafsirul mubin an nan ne mai ƴan'uwa su same shi don tafsiri ne wani ɗan gajeriya haka bai da dogon bayani wanda wani bawan Allah Muhammad Jawad Mugunia ya rubuta shi mu'asir ne yana ma da wani tafsiri mai suna Almanar mai mujalladi hudu amma wani ɗan gajeriya haka ne da shi ne amfani ne tafsirin Alƙur'ani mai gajeren bayani sar har muka kammala. To da yake baya ga Ramadan mukan yi dora na Laraba muka rika yin tafsiri sai mu Ramadan ya zo kuma sai mu dora bayan Ramadan muka mu cika duk Laraba to har muka kammala tafsirin farko muka dawo muka yi na biyu ne amfani da wasu tafsirai guda biyu At-Tibyan da kuma Majma'ul Bayan na shehun nan nan Dusi da Tabrizi to shi ma shi ya dan yi dan karin bayani kaɗan a bisa shi wannan tafsiri na farko shi ma ya yi ɗan tsawo musamman a ƙarshensa daga suratul ankabut zuwa ƙarshen alƙur'ani ɗin mun ɗan tsawaita ɗan bayani haka da ruwayoyi daban-daban to sai muka zo karo na uku tafsiri karo na uku muka ɗauko to wannan na yi bayani a farkon tafsirin na ce wannan tafsirin da za mu yi karo na uku manufar yin wannan tafsiri shi ne ɗanfara Alƙur'ani da iyalan gidan annabi don wasiyan annabi ne sallallahu alaihi wa alihi ya ce dan bar muku abin da in kuka riƙe ba za ku ɓace ba har abada Alƙur'ani da iyalan gidana to kuma tun da shi ya ɗanfara Alƙur'ani ne ya ce kuma ba za su rabu ba har su gamu da ni a ƙorama kuma zan tambaye su dangane da abin da al'umma ta tai da su bayana to manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya dan fara alqur'ani na tare da iyalan gidan annabi ya ce ba za su rubu ba kamar da yake cewa idiruna bil qur'ani haus haythu dar duk inda alqur'ani yayin nan suke ba za su taba rubu ba har su gama da shi a korama to ni shi to wannan karan zamu iya kun korin mu ga cewa mun fassara alqur'ani ne da yadda su iyalan gidan annabi aka rubuto daga wajen su sun fassara kuma na yi alƙalami duk a fasani da tafsirai daban-daban ɗauko daga nan ɗauko daga nan ɗauko da wurare daban-daban to sai wannan waƙa da ta aka jira mana yau mun yi tafsirin ƙarshe da muka yi na kiyaye amma na ɗan saurare shi kwanakin baya ya zama ranar 27 ne ga watan Safar
hijira na da 100 hudu kenan da 37 wato miladi a lokacin 2015 to watan ina jin a watan Nuwamba kenan ko watan da iko watan Disamba kai to har a lokacin na sa cikin maganar karshe bayan mun gama tafsiri na ce na ba da sanarwar cewa kashi gari insha Allahu 28 ga watan Safaru za mu yi zama na tuna yin jaje don ranar wafatin manzon Rahama sallallahu alaihi wa to kuma mun yi wannan kuma ranar a ranar wafatin da ba da sanarwar kuma ranar Asabar zai zama muna da ranar yana iya zuwa 30 ga wata ko kuma 1 ga watan Rabiul Awwal za mu cire tutan jaje mu sa tutan murnan shiga watan haihuwar manzon Rahama to wannan ne kuma suka drama na suka yi abinda suka yi har ya zuwa abubuwa suka zakara sun kona mana abin nan tarin littattafai ɗin gaba ɗaya sun kona gida na kurmus da duk littattafan da to na riga na saba da littattafan da nake da na tafsirai ɗin da kuma sauran littattafai don da yawan su na bi su daga bango zuwa bango kuma na yi musu maki da ɗan tali ƙoƙi da fensir saboda haka cikin sauƙi ina iya ɗauko duk abin da nake so yanzu duk an ƙona su gaba ɗaya ba yanzu abubuwa sun zama ne sabo yanzu lokacin da nake ma a nemo mu a tafi aka kawo sai suka zama in su bugun ba irin na labani al misali akwai wani tafsiri da ake ce ma tafsirin nuru sakalai ina da shi mai mujalladi 8 amma yanzu aka ja kawo mun wani mai mujalladi 3 kawai kai mun wani rubutu kamar dictionary iri kuma da sharhin ba irin wanda ni na saba da shi ba ala yala as a kamar da Laraba suke cewa ma la yudraku kulluhu fa la yutraku kullu abinda ba za a riske shi ba duk kansa ba a barin shi duk kansa ba za mu fasa gaba ɗaya ba domin ba zai yiwu mu yi yadda ya kamata ba amma na san irin yadda muka ɗauko tafsirin yin sa a wannan yayi a wannan hali zai man wahala amma zai gara ya zama dai mun yi wani abu da ya zama ba mu yi ba samsam shi yasa ne muka ga cewa to gara ko da dan unwanin dan matashiya mu dan yi tafsirin koya saboda ka zan dan na san a lokacin da muka yi tafsirin din karshen ayan da muka tsaya na san za mu tashi a yastabshiru ne cikin surata Ali Imran mu dauko bayanin abin da ya faru a lokacin waqi'an Uhudu da kuma du'ayoyin suna magana dangane da wannan ne to duk mu dora akan yastabshiru ne din zan so in dan komar da mu baya kaɗan ɗin a yastabshirun ɗin ya mana ganin Allah ta'ala yana cewa mu koma daga aya 169 kenan bismillahir rahmanir rahim wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun فبهن بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين تودا ما إذا كان يستبشرون إن دام تاشي تو ما أنا كلام ما يستبشرون إن بعزي كان يزبيني أما بعزي ما أنا بس يعني أقول لك جم Allah ta ran shiwa kada ku tsammaci waɗanda aka kashe a tabarkin Allah a matattu a baya akwai bakara Allah ta ran shiwa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata amwata kai wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata kar ku ce da waɗanda aka kashe a tabarkin Allah matattu can an ce kada ku ce ne nan ko sai aka ce kada ku tsammata hadda ta'kidi wala ta sabanna ba a ce wala ta sabu ba idan aka ce wala ta sabu an ce karku zata kenan an ce sai aka karfafa kalma da aka ce wala ta sabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata kada ku tsammaci wato ko da wai waɗanda aka
kashe a tabarkin Allah kar ku taba tsammatin su matattu ne wal ahya'un inda rabbihim yurzaqu surayayyu ne a wajen ubangijin su ana azurta su ma'ana ana azurta su shine suna ci suna sha wato kamar yadda wanda ke raye a doran ƙasa nan yake ana azurta shi yana ci yana sha haka su ma suke raye a wajen ubangijin su ana azurta su da gangunan jikin su suna ci suna sha don gangan jiki ne ke bukatun ci da sha ruhi abincin sa ba ci da sha ne irin na irin madi irin na jiki ba to kuma sai aka ce farhina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiru ko suna farin ciki da abinda Allah ya ba su na fadalansa kuma suna albishir wa yastabshiruna billadhina lam yahaqu bihim min khalfihim Allah khawfun alaihim wa lahum yahzun suna ma waɗanda ba su riske su ba wanda suka basu a baya cewa babu tsoro gare su ba razani wato duk da yake sai albishir din nan su suke yi tamkar suna yi ne ina ma da waɗanda ba su riske su ba suna jin su suna cewa kai madalla ga inda Allah ta'ala ya kawo mu ga abin da yake ba mu madalla da waɗanda muka bari a baya ashe akan tafarki muke kuma insha Allah su ma suna nan tafi don su riske inda muke wato suna kamar suna ce ma waɗanda suke ba su iso ba albishirin ku mu yanzu muna cikin ni'ima a wajen ubangijin mu to sannan ku ma za ku riske mu a wannan ni'ima da muke ciki ma'anan suna albishirin kenan duk da yake albishir din nan waɗanda suka bari baya su ba za su ji da kunnuwansu ba amma dai Allah ta'ala ya isar da saƙon waɗannan masu albishir din wanda suke cikin ni'imarsa to sai aka ƙarfafa kuma ƙarfafa magana da yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajral muhsinin suna albishir da ni'ima daga wajen Allah da fadala kuma cewa Allah ta'ala baya tozarta ladan mu'mini su wane ne wa'annan mu'minan alladhina stajabu lillahi wa lirrasul alladhina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarr wa'anda suka amsa wa Allah da manzansa bayan miyaku sun shafi su masu su mutanen dun mutum ya gane larabcin alladhina stajabu lillahi war rasuli su waɗanda suka amsa ma Allah da manzansa su ne miyaku suka same su bayan miyaku sun same su wannan ana ayafa ta sauka ne dangane da waƙi'an Uhud bayan da aka yi Uhud an kashe muminai 70 an ji ma mutane da dama raunuka to su waɗannan da suka dawo da raunuka ɗin sai kuma aka yekuwa cewa duk wanda ya fita wannan yaƙi shi ake so yanzu ya fito wanda bai fita ba tun farko kada ma ya fito don ba a manta ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fita da kimanin mutum 1000 zuwa Uhud daga garin Madina kafin a je Uhud din daidai wani wuri sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce to ya dawo da sulusun mutane kamar mutum 300 da ɗaya an kai sai suka biyo shi suka komo gida da ba su shiga yaƙin ba saboda haka manzo Allah ya wuce da mutane ƙasa da 700 kamar kusan dai 700 ɗin za mu iya cewa don kusan 300 sun dawo 300 da 'yan kai suka dawo kuma saboda haka kusan 700 suka je yaƙi to kuma aka kashe 70 daga ciki aka ji matsaruwa ya raunuka to da suka dawo sai kuma aka yi kuwa aka ce duk wanda bai fita ba a da har da wanda suka dawo ɗinnan kenan sulusun da suka dawo wannan duk bayanin shi ya riga gabata ba sai na maimaita ba mun mutum ya saurari tafsirin baya tun da yake ana sajjara komai zai iya jin wannan bayanin
to aka ce to wanda bai fita ba tun farko wato ma'ana wanda ba ji yakin da shi ba ba wanda ya fita ya dawo ba wanda duk ba su fita ba su ba ji yakin da su tun farko to kada ma wani ya fito sai wanda ainihin suka je tun farko yakin su ne za su fito kuma yanzu to kuma da yawan su sun sami raunuka shine Allah ta rashi su wanda suka amsa wa Allah da manzonsa bayan miya ko sun shafe su ba sun shafe Allah da manzo ba sun shafe su mutane fahimta to shine aka ce wato a cikin wannan hali mawacin hali a ce ka fito bayan ka dawo da roni jini na zuba wani ana ɗore mishi wani ya sami karaya wani da ƙirai ke tafiya gashi nan gasa aka ce to kuma duk a fito shi kansa a wajen waƙen Uhudu an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai iya a zo da asar a tsaye ba a zo ne amma duk da aka ce ya fito an ce bayan da ya dawo gida ainihin sai ga mala'ika Jibril ya iso ya ce mashi ka cire surukenka ne ya ce to ni ban cire na ba yanzu aye kuwa cewa kowa duk wanda duk ya fita tun farko to ya fito to sai manzo Allah ya mai da surukensa ya fito sannan kuma aka ji wani yana ye kuwa wanda su suka jama'a suka gani sun ga wani mutum ne mai suna Dakiyatu bin Khalifa su shi suka gani shi ya fito yana cewa ya kuwa jama'a kowa wanda bai fita ba kar ya sake fita wanda ya fita ya fito amma dai hakikatan shi wanda yayi kuwa ba wanne ba illa mala'ika Jibril kansa sai dai sun ganshi asibin mutum shi kenan sai aka fito to su wa'annan mutane a cikin wannan hali suka amsa ma Allah da manzo kira ku fito suka kuma fito to sai Allah ta'ala yake cewa ainihin lilladina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim ga wanda suka yi imani daga cikinsu wanda suka kyautata daga cikinsu suka yi takawa akwai su da babban lada Allah ya musu tanadin babban lada gobe kiyama to ba kamar da ya muka dan yi bahasin ruwayoyi din tabbatar da waɗannan zantuka da muke na san na dan karanto wannan ne insha Allah za mu daura daga staff shiro ne sai wannan abu ya wuce yau ga shi yau wata shekara 6 da wata 6 cur rabban da wanda mai wannan tafsiri to kuma yanzu halin da muke ciki ba za mu iya tafsirin yadda ya kamata mu yi a da ba amma dai kamar da nake cewa abinda ba za a riske shi ba duk gaba ɗayan sa ba fasa shi ake gaba ɗaya ba za mu yi mata ya sauran zan ɗauko mana waɗansu ba'adin ruwayoyi daga a'immatu ahlul bait alaihim assalam wannan ruwaya a cikin kafi da isnadinsa ba sai na karanto isnadin ba wanda ya tukwai ya zo amirul mu'minin ya salawatullahi alaihi ya ce idan yaƙi ya gabato za a kamar za a ji yaƙi ya kama musulmi wasiya da waɗannan kalmomin ya kan ce masu ta'ahadu salata ko kuma kiyaye da sallah har ya zuwa inda yake ce musu summa ba maganar da ya tsawo wato an yanko ɓangaren magana ne kaɗan a cikin summa innal jihada ashrafal amali ba'da al-islam ya ce musu jihadi shine mafificin ayyuka bayan musulunci baya ga musulunci sai jihadi kenan a cikin sauran ayyuka wa huwa qiwamu ad-din shine tsayuwan addini wal ajru fihi azim kamar yadda wannan da Allah yake cewa lilladhina ahsanu wattaqu minhum ajrun azim wal ajru fihi azim ladan sana da girma ma al izzati wal minna tare da kuma ɗaukaka da kuma tagomashi wa huwa al karra shi ake nufi da shi kuma wato karra wani ba na maimaici ne ayi a saki ba ana yi anya an gama kenan fihi al hasanatu wal bushra bil janna ba'da shahada
a cikin shi a cikin sa wato shi jihadi kenan akwai ayyukan kirki hasanat ayyuka masu kyau daban-daban da kuma albishir da aljanna da kuma bayan shahada wa bil rizqi gadan inda rabbi wal karama da kuma arziki gobe kiyama kenan wajen Allah ubangiji da kuma karama yaqulu Allah ta'ala wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi al-aya to a cikin tafsirin ayashi daga Jabir daga Abi Ja'far alayhi salam yake cewa wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yace inni ragibun na shidin fil jihad ni mai son jihadi ne kuma yana da nishadi wajen wato yana jin karfi wajen yin jihadi sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yace da shi al jihadu fi sabilillah fa yake aka fajahid fi sabilillah fa innaka in qutil in tuqtal kunta hayyan inda Allah turzak yace kai jihadi a tabarkin Allah domin in an kashe ka to zaka zama rayayye a wajen Allah ana rusa ana azurta ka wa in mitta faqad waqa jaza ajruka ala Allah in kuma ka mutu wato ba jihadi ba an kashe ka ba kenan kai mutuwan adi wato bayan kai kai jihadi amma kuma dai ba kaddara shahada kai ba sai wato ana kuma dai mutu ata riske ka ka mutu to shi kuma baladan ka nanan a wajen Allah wa in raja'ata wato wajen kai wajen wasu sukan kama hanya za su je jihadin ya zama kafin a je jihadin kuma sun rasu yawa wanda kamar da yazo wanda su ya fito yana mai hijira ya zuwa ga Allah mutuwa ta riske shi a ladan sa yana hannun Allah to haka da haka shi ma shi wanda in ya fita ba shi jihadi sai mutuwa ta riske shi to ka kadar ko kuma a wajen dawowa ba sanadiyan rauni ba kawai mutuwa da taiwa da kullun ta same shi to shi ma dai aladan sa da wurin Allah وإن رجعت خرجت من الذنوب إلى الله إن كما ka dawo gida lafiya da kaje jihadin ka dawo lafiya da kin kuma ka fitaffas daga zanubi baka da wani zanubi tsakaninka da Allah yace hadha tafsiru wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata wannan shine tafsirin wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata to har wala a cikin cikin wannan abun da rawadatul kafi da isnadin sa so ina karanto hadisi ne kan tsallake dogayen isnadodi an wani sai in kawo na karshe din wannan wani mai magana yace da wannan ana yin magana mai tambaye banda mai akai mai amir ruwan yace wanda mai tambayin sai shi ji irtubita ga arradu ala hadha al-amri wa huwa karradu alaikum qala bi wani sunan wanda mai tambayin sunan sa Abu Muhammad sunan sa Abdul Amin sunan sa Abu Muhammad tun dai tun da amir ruwan ya ji miskina yana ce ya Abu Muhammad yace man radda alayka hadha al-amr huwa rad ka karrad ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan yake magana amirul mu'minin ne sai wani mai tambaya shi to wanda ya raddin wannan magana akan waye wato ba ma'anar ya raddi akan magana yace ba haka bane yace to ai wanda ya raddin wannan magana kamar wanda ya ma manzon rahama ne sallallahu alaihi wasallam raddi kuma wa alallahi tabaaraka wa ta'ala kuma kamar wanda ya ma Allah ta'ala raddi ne to shi kenan wannan kenan to kuma wannan harwala wani a cikin dai sarwa a cikin kafi din da daga Amirul Mu'minin a wani hadisi shi ma mai tsawo wannan ba zan tsallake wannan insha Allah da yake ruwa hadisan na da dan yawa to kuma a tafsirin Qummi ya ce ainihin daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce wannan ta soka ne dangane da magoya bayan mu za su shiga aljanna su fuskance su da karama daga wajen Allah ta'ala sai su albishir da waɗanda suka bari a baya cewa ƴan uwansu mu'minai na da ke duniya kenan cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun to auratu su kafi har wala yau
daga mai ruwaya sunansa Buraid al-Ajali yace na tambayi Abu Ja'far alayhi salam dangane da fadin Allah ta'ala wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min kharfihim Allah khawfun alayhim wa lam yazunu yace lalle magoya bayan mu ne domin su ne ake nufi kamar irin tafsirin Qumi to dangane da tafsirin alladina stajabu li rabbihim alladina stajabu lillahi war rasul inna muka karanta shi kuma a tafsirin Qumi Ali ibn Ibrahim kenan ake ce masa yace yayin da annabi sallallahu alaihi wa ali ya shiga Madina bayan waqi'an Uhud Jibril alayhi salam ya so gare shi yace ya Muhammad Allah yana umurtanka da ka fita ka bi gurbin wa'ancan mutane wato ka bi su kenan kada kuma wani ya fita da kai sai wanda ainihin ya same miki to wannan ruwan ya ce sai ma wanda ya same ki na ce wanda suka je jihadin da farko ne aka ce su sake fita ba wanda bai su fita ba amma na abin da ya ce ya Muhammad inna Allah ya amurka an takhruja fi athar al-qawmi wa la yakhruju ma'aka illa man bihi jaraha wato sai wanda ya sami miki zai fita kenan in a wannan ne wanda bai sami miki ba zai fita ba kenan yawa sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam amma rasulullah sallallahu alaihi wa alihi munadiyan yunadi ya ma'asharan muhajirin wal ansar man kana bihi jaraha falyakhruj wa man lam yakun bihi jaraha falyaqum sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da yace da mai shela ya shelanta ya ku mutane duk wanda yake da ni rauni ya fito wanda bai da rauni kada ya fito fa aqbalu yarmiduna jarahatihim wa yadawunaha fa kharaju sai suka fito suna tattare ko kuma ce suna maganin miyakun su wato kamar suna daddore shi da irin aka daddore da kelli a sa magani amma haka ne duk suka fito alama bihim min al-alam wal jirah tare da abin da ke tare da su na radadi da kuma raunuka yace yayin da manzo Allah sai man karanto ma'ana din kawai yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya isa hamra'ul asad kuma su Quraysh suna wani wuri da ake shi Marauha aka ce ikanwa dan Abi Jahal da Harith bin Hisham da Amr bin al-As da Khalid bin Walid sai suka ce a ransu mukuma suka ba a ransu ba suka ce majama mukuma Madina ne don riga mun kashe manyansu da nan ya ce kabshi wa kabshim kabshi a wurin da larabci kamar yana nufin wani ba ne gwarzo kenan rago kenan mun kashe gwarazansu kuma mun wato ya suna nufin Hamza dan Abdulmuttalib sun kashe shi a nan sannan kuma sai ya ce kuma mun raunata da damansu to me ke jira mu je mu koma mana mu karasa su to wannan labarin da tsawo wanda na faɗe shi ne ba tare da na karanto ba ra'ayin na san tabbatar da cewa abubuwan da muke faɗi wanda ya tabbata ne a ruwaya amma na ga ruwaya in dan karanto yana da tsawo wato kenan a takaice ina iya cire kaina in dan faɗi labarin cewa ainihin sun ce tun da yake ainihin mun raunata su sun ji skada mun kuma kashe gwarzonsu Hamza kenan to mai muke jira mu je mu karasa su mana dan me za mu ba su sai Quraysh suka yi niyya sai suka dawo to a lokacin ne aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sa ayi kuwa cewa kada wanda bai fita ba da farko ya fita to nan ma a wani ruwa ma ya nuna kada ma wanda ba shi da rauni ya fita sai ya zama duk masu raunukan ne suka firfito da fushi
to sai zaman su Quraysh ainihin suka ji labarin ainihin gashi nan waɗanda sun fito da fushi to sai zama Allah ya jefa masa razani sai suka juya a guje shine fadin alladhina sajabu alladhina sajabu lillahi wa lir rasuli min ba'di ma asabahumul qahr alladhina sajabu lillahi wa lir rasuli ne go ina na karanta shi ba daidai ba na ce alladhina sajabu lillahi wa lir rasuli alladhina sajabu lillahi wa lir rasuli nan ya ce alladhina sajabu lillahi wa lir rasuli ne ba wa lir rasuli ba nan cikin sharhi ne wa lir rasuli nan ya ce tayo akwai kira'a haka nan to insha Allah ko da wannan gaba za mu daura da yanzu ina ga rawayoyin da ya suna dan tsawo kuma ni ba ina son tsawaita magana akan rawayoyin bane kamar yadda nake cewa ne dai ainihin muna kokari ne mu ga mun dan fara alqur'anin da abinda su magabata suka fassara shi ba mu fassara shi aka kawai da gundarin ma'anonin sa na arabiya ba a me su iyalan annabi suka ce dangane da kowane kowace aya to na san mun riga mun danyi wannan a baya ila iyaka dai kawai kamar ina dan mana matashiya ne kuma insha Allah muka dora zan karo karin bayani insha Allah yanzu zan dan so in dan yanke magana din tunda lokaci na kurewa in dan tunatar da mu koyaya na saba a ranar farko na tafsiri ni kan dan tunatar da al'umma dangane da wannan kuma ba laifi yanzu ina sake karawa ko da kina kan ci tunatarwa so da yawa dai yakan zama ko da dun mafita haƙi ne idan Ramadan ya kama a wannan kasar akwai wata al'ada ta gudana tuntuni aka rika yin tafsirin Al-Qur'ani a sani na ina dan karamin yaro ba ko ina ke tafsiri ba don na san ainihin a yadda na sani a Zaria yadda ake tafsiri din ana yi ne a babban masallacin Juma'a kuma lalle in an taso tafsiri ne kan zama kamar an tashi sallan juma'a ne saboda yawan masu halarta kuma galiban masu halarta duk zaka gansu dalibai ne da littattafan su na tafsiri da kuma kutuntar wala da alƙaluma don so da ana yi ana gyarawa haka ana dan gyara ana dan rubutu don galiban rubutun da ke hannun su da yawa rubutun hannu ne har da tafsirin suna karanta ana karanta jalalai amma wannan lokaci ya yawaita yanzu kusan ko ina ce kaga ana tafsiri kusan kowane masallaci ana tafsiri har da masallacin gidan mai da na su kasuwa da na sai duk kaga an ce ana tafsiri to ba za mu ce tafsiri ne ba za a ce bai da kyau ba tafsiri yana da kyau a ga mutane ma'anan alqur'ani mene Allah ta'ala ya faɗa yana da kyau hakan sai dai yana da kyau ya zama shi wanda zai tafsirin ya zama yana da ahliyan yi ne tun da yawan mutane ba su da ahliyan su kai su suka kuma yi amma dai za mu da daidai gwargwaro mu gargare su akwai abin da yakan faru da cewa a lokacin da suke tafsirin nan sai su rika faɗin waɗansu ra'ayoyi nasu irin na siyasa ko wani ko abin da dai yake faruwa a ƙasa ko wani abu da suke ganin ya kamata su faɗa sai su ɗige da wannan kalami ɗin har ma su riƙa ma juna raddi ya zama kenan wato wani ya ji wani ya yi wata magana a jiya sai kuma in ya zo yau shi ma sai ce ya ji wani ya ce kala sai kuma ya masa raddi alhali inda wancan yake karanta tana iya farkon alqur'ani farko ne shi kuma yana tafsirin tsakiyan alqur'ani ko ƙarshensa amma sai ya buge yana ma wancan raddi to su ba ayoyin da ake gabansu suke karanta suke fassara ba suna faɗan ra'ayin su ra'ayoyi ne nasu muke cewa to ya kamata a girmama alqur'ani a girmama alqur'ani in mutum yana da ra'ayi kamar ra'ayin siyasa ko wani ko dangane da wani abu sai ya samu wani lokaci ya lacca ya zama a daidai wani lokacin sai ya faɗi wannan ra'ayoyin nasa sai a ji amma ba tafsirin alqur'ani ke ba ko kuma in ana tafsirin alqur'ani ba laifi aji alqur'anin ayyansu bayanai da suka shafi al'umma wanda ake ganin ya dace su ji kamar alisali a ce Allah ya yi ma wani rasuwa za a yi jana'iza lokaci kaza ko kuma an riga an masa jana'iza ana so a yi masa addu'a ko wani abu mai kama da haka nan ko wani sanarwoyi ko su kamar da suke wasu tambayoyi a amsa
wani abin da ya kamata kaga ba su tafsiri ake ba amma bai kamata mu ajabaki sai mutun ya bige da fadan wa'insu ra'ayoyi na kashin kansa ba ya ji tsoron Allah kar ya zama ya mai da alqur'ani kayan wasa to kuma har wallahi wa cikin tafsirin alqur'ani yana da hadari domin ba nan tafsiri shine ana nema a bayyana muradin mai magana to wannan mai magana shine Allah ta'ala maganar Allah ake cewa ake kwararru mai Allah yake nufi da fadin wannan magana abinda kake cewa kenan kana tafsiri koda wani ne ya magana sai ka fassara shi ba daidai ba ai bai kai adalci ba wallahi dan a ce wannan mai maganar Allah ta'ala ne sai zama kana fadin maganar Allah ta'ala amma kana fadin kai ra'ayinka to kuma akwai hadisi masu gargadi da kawusasan muryoyi akan masu yin tafsiri ba da ilimi ba amma kamar hadisin da ke cewa wannan hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi mun fassara alqur'ana bi ghairi ilmin fal yatabawwa maqadahu minan nar wanda ya fassara alqur'ani ba da ilimi ba ya saurari makomansa a wuta kar ka fassara alqur'ani da ra'ayinka har kuma akwai ma wanda ya zo hadisi da wannan sigar da mun fassara alqur'ana bi ra'ayihi fal yatabawwa maqadahu minan nar wanda ya fassara alqur'ani da ra'ayinsa ya saurari makomansa a wuta wannan alqur'ani ba ra'ayinka ake nema ba wannan abinda Allah ya faɗa ne abinda Allah ya faɗa ne zaka faɗa in kana da wannan ra'ayi ba mu cika kai ra'ayinka ba amma ba wajen fassara alqur'ani ba sai ka aje alqur'ani ka faɗi ra'ayinka an san cewa ra'ayinka ne wanda zai dauka ya dauka wanda ba zai dauka ba zai dauka ba amma ran da ka dauki aya kana fassara yanzu kana fadan abin da Allah ya fada ne ba ra'ayi ne kake fadi ba ya kamata a wannan lokacin ya zama alqur'anin za a fassara in za a yi wata magana a yi ta daban ana yin lakcoci ana ba da lokaci a ba mu an ba mutum lokaci ya lakca sai aje ta lakci sai fada abin da yake so ra'ayin sa yake fadi amma alqur'ani bai kamata ya zama lokacin da ake karanta aya a lokacin ake fadan ra'ayoyi ba ya kamata a girma alqur'ani dangane da wannan wannan kenan muna fata dai amfana da wannan kuma wai ba dai mu dai mun fita dun da dai muna mu mutane na siya da haƙƙin su ne mai musu wannan nasiha mu mun sauke na mu haƙƙi to sannan kuma nikan lokaci a lokacin tafsiri nikan kawo mana wasu abubuwa da suka shafi munasabobi kamar na saba dan kawo mana wasu abubuwa da suka faru kamar a ranaku masu kamar daidai wannan lokacin nan a ciki akwai bayanin abin da ya faru ranar 1 ga watan Ramadan bayan wafatin manzo rahama sallallahu alaihi wa alihi to makin wurin ba amma dai na kiyaye akwai shi na fi gani da yake nan ba da glass din gani daban-daban an ce shekaran da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya wafati Ramadan din da ya biyo na farko ranar 1 ga wata ɗaya daga cikin sabbin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi mai suna Ubay ibn Ka'ab radiyallahu an ya miƙe wata khutba yana tunanta da al'umma a san khutban da tsawo gaskiya ba zan iya karanta khutban ba amma dai zan iya tunanta da ɗan koda ɗan kaɗan in mai bukata yana iya nema a cikin itijaji na dabrasi yana cewa a cikin khutbar tasa ya ma'asharal muhajirin الذين اتبعوا مرضات الله فأثنى الله عليهم في القرآن ويا معشر الأنصار الذين تبعوا دار والإيمان وأثنى الله عليهم في القرآن تويت يكو جماعة مهاجرين أولا وأندى سكبي يردن الله كما الله تعالى ya bisu a cikin alqur'ani da kuma ya ku jama'an ansar waɗanda ku ka karɓi baƙuncin masu hijira kuma Allah ya biyo ku a cikin alqur'ani ya ce tanasaitum amnasitum tanasa shi ne mutum ne ya ce ya manta a rali yana tsaye ya manta wato yana cewa kun manta ne ko kun ga damun ku manta ne kun ga damun ku manta shi ne ba ka manta ba kenan sai ka nuna kai baka ka manta kun ga damun ku manta ne ko kun manta ne da gaske ya ce an baddaltum
an gayyarto duk dai ne ku kuma kuma sanya ne ko kun saki am khadaltum am ajastu ko kuma kun tabar ne ko ko kun gaza ne boku san cewa wannan nasinanci muku hadisin da tsoba zan yi karin tsoka boku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya miki a cikin mu amma wani matsayi wanda ya tsaya tare da Ali yace man kuntu maulahu fa hadha maula yana nufin Ali wa man kuntu nabiyahu fa hadha amiru boku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace dangane da Ali yace ya Ali anta minni bi manzalati haruna min musa wa ta'atuka wajibatun ala man ba'di kata'ati fi hayati ku san cewa manzo Allah ce ya Ali matsayinka a wajena kaman Harun ne ga Musa ba kuma da'anka gare kaman bayana kaman da'a ne gare ni yayin da nake gare illa annahu la nabiyya ba'di sai dai ba annabi bayana ne buk alastum ta'lamuna anna rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce usikum bi ahli baiti khaira ya ce muku usikum bi ahli baiti khaira fa qaddimuhum wa la tataqaddamuhum kuna ina muku wasici da yare gida na da alkhair ku gabatar da su ne kar ku gabata gare su kar ku wuce su mana ku bi su ne kada ku wuce su wa amruhum wa la ta'muru alaihim ku shugabantar da su ne kar ku shugabanci akan su boku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ahlul baiti manarul huda wadaluna ala Allah boku san wannan ba cewa ya ce iyalan gida na su ne manar abinda muke cewa manar shine hasumiya da akan yi a gaban ruwa gaban ruwa domin masu matafiya a jiragen ruwa su hango su tasha ko yanzu za ka ga irin wannan hasumiyoyin a tashoshin jirgin ruwa da ma tashoshin jiragen sama za ka ga an yi wata hasumiya wanda ake ana ce musu control ta wanda ake hango nesa to shi wannan shi a da a gaban kogi in aka sa shi akan sa masa wuta don na nesa ya hango ko cikin dare ya ce ga tasha can to in aka ce an ce mararar huda wato alamomi kenan na shirya wanda za a gan su a bi su a don a shirya mararar huda kuma ya ce wadaluna ala Allah kuma su ne masu shiryatawa ya zuwa ga Allah ya ce ba ku san cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani duk zantukan manzo Allah ne shi Ubay bin Ka'ab yake tunatar da su ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ga Ali ba anta alhadi liman dal shi kai ne mai shirin da wanda ya bace ba ku san cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce aliyun almuhi li sunnati wa muallimu ummati cewa Ali shine mai rayar sunnata shine kuma malamin al'ummata wal qa'imu bi hujjati shine mai tsaya da hujjata wa bi hujjata wa khairu man akhlafu min ba'di kuma mafi bice wanda zan halaftar bayana wa sayyidu ahli baiti shine shugaban kuma iyalan gidana wa habbun nas ilayhi shine mafi soyayyen mutane wa zagare ni da'atuhu qata'atihi ala ummati da'ansa kamar da'ata ce akan al'ummata kun ba ku san cewa har wallahi shi Ali bai taɓa shugabantar da wani akan Ali ba bai shugabantar da wani ku akan Ali ba alhali kuma ya shugabantar da shi akan ku ba ku san cewa ainihin masaukinsu shi da Ali wuri ɗaya ne ba a tafiye-tafiyensu wato in suka aka yi da zango in aka buga ma manzo Allah sallallahu alaihi haima to a haimansa Ali ke zama sauran kuma jama'a su kuma sai su yi nasu haimomin ba ku san cewa
in manzo Allah bayanan bayukan halifta da ali ne ba to gashi nan gasu nan magana na da tsawo hudu ban Ubay ibn Ka'ab na da tsawon gasi itija ka duba cikin istar na tabrasi zaka ga wannan wannan da tunatarwa ce saboda ainihin yana kafa hujja ne akan cewa lalle manzo Rahama sallallahu alaihi wa ali yayi wasiya da bin ali bayansa kuma yace bin ali shine binsa saba masa shi kuma shine saba masa to hazal mai kidan insha Allah sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu alayhi wa sallam mun gode ma Allah